zuwa sha biyu da nemi dan lura da lalle babu network don dalilin abin da yasa ma na gano babu network wani na nawa transfer babu dadi gaskiya amma ka san yanayi da tunda an tuna mana cewa ba wai abu na zai dure ba misali kaga kuma ka san a gaskiya jiya na samu damuwa kan network amma kuma akwai abin da yasa samu damuwa ba saboda ina ganin matsalolin da Najeriya su ciki kila wani development ci gaba na da a samu na taimakon bayan Allah da a cikin Najeriya irin damuwar da su ciki to din shi na ban samu damuwa ba kuke ne ma ka kallure da lokacin karfe 12 da minti 5 na rana lokacin sai muka babu network me kake ka zo ya waya ka lura da babu network wani ya fada ma ya kallako can sai in dole yace babu waya an doke network ya so kira ni bai kira ni ba shi ya kallako sun lokacin har karfe 6 da yamma ne ba samu network